ko in sari kafarki da wuka ko kuma in kwakule miki ido ɗaya, kin ga gobe wannan yangar ba za ki yi ta ba. Tun mutuwan mahaifin yaron nan Usman shi kenan ya sa karan tsana cewa sai ya sai da masallaci. Ai dole kin san shi turanci dole ko baka iya shi daidai ba sai ka rinka bashi wannan dan kalkala din. Kyale shi ba kai fa. Wai waye fa danyen kai ne? Waye fa hauka ne? PhD physical health education. Why is never is gone to school yesterday? That is why I am not what I am not agree you. Hauka nake za bani wannan shashashan mutumin? Me zan da su? To taron mata nake gani kuma na ga maza. Ai da an ta bata kai haka ba. Lalacewa ta bata kai haka ba. Ai yaya in ka ga abubuwan da ya mana da kaka ka tsaya ka zama kana iskanci duk unguwan nan kowa ya san halayyarka kana yin abin da ba daidai ba sannan ka zo ka ce zaka nemi yar mutane. In har zan dinka magana ki nemi maganar babanku yafi ni wallahi zaki daina morata. Dan ni a gidanmu ba zauren da nake jin tsoro, an riga an sallama ni ko a gida. Ka kalli wannan gardiyar ka dubi tsabar idona ta yi biyu na a moli amma ka kalle ta ka ce min yarinya su man duk abin da kake duk sakoyoyinka ni na hakura zan zauna da su. Sai ka kikenan sai ka ce da dan ta'adda na haduwa hanya kikenan da dan ta'adda na haduwa.